akwai Ali akwai Alhaji Ma'ana. Mun samu mutum daya wanda za mu tattaunawa mu ga ta yadda za mu shigo mutumki su Baba Ali shi Baba Ali sai mu magana da shi a ba shi lambar Baba Ali sai mu kawo shi gurgudu sai mu ga wanda za mu yi yau sai na yi zindir zan yi performing a DJ, kusan darajar mace, to bara ba ku saura sake. DJ, Allah ya kawo kuɗi na su taru. Makiya na nake so su taru in watsa talla, suna sassa taru.